na kama na samu sa'a an ga da review da shin rabo ne ka cuci naka an girgire gine ce na kama na samu sa'a an ga da review da shin rabo ne ka cuci naka. Sama Allah sai yanda yayi ya tsara shi ya nufe mu ba matsumi da dabara idan aka ji mu kar aizatan daga dara wanda ya fi mu min gare da ba mu asara kyan ka halin ka shine yake muka jari je ka abun ka kai rayuwar ka asare wanda ka fi shi dai kar kai mishi gori wanda ya fi ka kai yanzu dan shi da kaire ji yazo yaji zan yi tsokaci ko mai sai da lokaci bar bola fice kowa arzikin shi dai zai rike yace rike Allah ka sa gaba ba ka firgici dole usai da kai ayyo sauraro wani ne ni Hausa kake da bayanin kalma karo koyar ta ne ina da hujja wanda ya dau hudi yazo mu fara zubi na canza karmi yar wurin sallan gadara mulla shi reza inda na so nayi na ay kamarya na yanki biza yanzu halin wasu baki na hanga baki na hanga wasu gano wani yana da burga yana da burga sai su rike biyar su zaga biyar su zaga kin tafiyar da ka dauko ta wai ba ni mun san arzikin mu ne ya bi mu inda lokacin mu ne zaje mu kalmu mi adan su ne tubalin mu harshe za mu tsarkake har ya kai mu sai a dauka sai makiyin kama ya bi ka ai ta fada da shi a kanka kai da harshe ya kai ya barka ya kai ya barka yi tunanin amo ka saka amo ka saka adabi ya fi gyara waka ya gyara waka da kalamun kwarai ka girka sha'anin duniya misali ne nazari ne da sannu ne suguri suke kayo zaune kuma komai nufi na Allah ne an yi rigirge ni ne na kama na samu sa'a an ga da review da shin rabo ne ka cuci naka an yi rigirge